nake baitinka. Maulaya bula ba su sirrin Allah ne, abadan har da'iman muna a ɗariƙa ne. Ya bara ma baya gausu sirrin faila ne, hafsan irgata na bakai na iyali. Komai ya ƙare daga annaba an rufe dukkanin wani zance. Soyayyar shugaban mu ce alƙiblar mu, soyayyar shugaban mu ce addinin mu, soyayyar shugaban mu ce hasken ranmu, soyayyar shugaban mu ce aikin mu. Shukurin laki Fadima da ke aka raya ne, fatan da ke kai gare ni shi ya saita ni. Ya kafin raufin azim da ke aka gane ni, masu kore da fari abida ke duba ni. Komai ya kare daga annaba an rufe dukkanin wani zance. Salamu alaika ya na farkon samun mu, sanadin ka rasulun rabbu komai ya bamu. Cikin ceton karen kiyama ka saka mu, naja'atu ta kace ma'aiki ya kula mu. Amadu dan Allah so nake ka bar na ataka, ka raba ni kulawa amsa da lamuranka. Fatan da nake sidi so nake inganka, a dawiyar abida ka raban sirrinka. Komai ya kare daga annaba an rufe dukkanin wani zance. Ya magurar dukkanin sani baka da tamka, duk mai ƙaunar ka shugaba dole ya haska. Dan kai ne haskakar dukkanin wata harka, ni yar warura uwa bana da kamar ka. Sannan ka bulbatul kaka na tagwaye, ga kyau ga kwarjini da kyawun sawaye. Mu dai fa kan yabon ka tuntuni mun waye, ni Khadija zan yabe ka ko a gaban waye. Komai ya kare daga annaba an rufe dukkanin wani zance. Sannu mai dogarar halittu mun bi ka, mai alfarma abin yabo mai albarka. Ya mai kyawun da babu tamkar kyawun ka, ni ce sabba sifika nake gaishe ka. Ya annabi san ka ne cikin duka ruhina, annabi gaunar ka ce muradin kalbina. Na zaɓi
bawa shine dai wanda za ya ce turan tsaiwa ni Aisha na rike ka ya dan larabawa ya kairin nasu mai cika sirri duk wani matsayi yana kasan ainul kairi ni ma na zo ka bani dukkan alkhairi ni Maryam banda tamkar ka ainul sirri Komai ya kare daga Annabi Anrufe dukkanin wani zance. Sanne da sauka farin jaka da annabi na sakake tasarrufin jassadi ruhi na ko aina zan faɗe ka ya tinkahuna aljannatu kai nake kira manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allahn kudura rubutun da bai goge ba a gane isar ka a abade alam ba halarar Allah ciki kake ban Musa ba mai da na fata dalla mai kamala da jamala ya manzan Allah soyayya ce ta sa akan ka muke hauka komi zame akan ka mu ba ma shakka dan kai ne rabbana yace ba tamkar ka hajara maulana zo da baitin kaunar ka Annabi ne bayyanar mafi girma ƙaunarsa nake ta zama ibada a garin ma mu mun zaɓe shi namu dai ko dacin ma yar gata gunka ɗaga ni domin faɗin ma komai ya kare daga Annabi Anrufe dukkanin wani zance ƙaunar ka ta karrasa mai zance kirji da zuciya tana ta barin zance na rasa mai zanna ganka har na yo zance ji waira shugaba ka ce na yo dace girman mahmudi ni dai yana ruda ni gurewar matsayi an bashi wani mai misani shi ne fa ubangiji ya ce ai shi ne ni ce fa'iza hadimar umma ka sanda ni komai ya kare daga Annabi Anrufe dukkanin wani zance a zuciya ta yi da bige kullum begen ka ne nake bana waige tunanin ka nake a ruhi kai nai hange ni ce Zainab ka karaban sirrin bege ya wanda ilahu ya kirawo shi masoyi ya na saman dukkanin halittun mabuwayi na zaɓi yaban kaɗa ba wani juyayi ni Amina dole ne in kira ka masoyi